Assalamu alaikum warahmatullah. Za mu yi bayani akan yadda ake yin Canvas na sa mana bidiyo a group. Ina ga ya kai wata 2 zuwa 3 ne ko 4 ko 5 ma I can't remember. Na saka shi, so amma lokacin iya invite base ne kawai. Sai an yi inviting ɗinka ne za ka iya participating a cikin testnet ɗinsu. So a yanzu haka suna ƙoƙarin yin mainnet ɗinsu ne. So kafin dai muyi suka fitar da public access wanda kowa zai iya yi. So a taƙaice dai in ka zo ka taɓa link ɗin nan sai ka zo ka taɓa wannan in daga cikin Telegram ne kake buɗe shi sai ka zo ka taɓa wannan zai buɗe maka. Wannan ita ce browser ɗin Telegram. Yanzu wasu in suka buɗe link a cikin nan gurin sai suna cewa wai MetaMask ta ƙi connect. To dama ai a cikin Telegram ne. Ta ina MetaMask za ta yi connecting? Kun ga ba za ta yi connecting ba. Dole sai ka zo kamar yadda na faɗa muku wannan ka zo ka taɓa nan. In dai daga cikin Telegram kake taɓa link to kai ka zo ka taɓa nan sai ka zo ka taɓa open in browser kenan. Kana taɓawa haka zai buɗe maka a browser. Kuma na gaya muku dole ka je ka ɗaura extension. In ka ɗaura extension akan browser ka zai buɗe maka haka. Yauwa in zuwanka ne na farko za ku gani yana ɗan bin ka kana da cewa next. Kun gane kana next haka next. Shikenan zai kawo maka MetaMask ko waye sai ka taɓa kan MetaMask. Shikenan sai ta buɗe maka. Ka yi connecting. Yauwa sai ka zo ka yi scrolling kana scrolling. To saboda kar ka ɓata lokaci kawai ka taɓa wannan scroll to the button to accept. Sai kawai ka taɓa shi. Sai ka zo ka taɓa wannan box ɗin sai ka danna confirm. Sai ka danna switch network ɗin nan. Saboda muna wani blockchain ɗin ne so za mu canja shi. Mu koma kan wani blockchain ɗin. Sai mu ƙara next. Sai mu ƙara next. Kun ga partners ɗinsu nan? Investors ɗinsu. Wato ina gaya muku mutane sun raina wannan project ɗin wallahi. Gaba ɗaya 85,000 ne a kan shi ko 83 ne suke farming ɗinsa. Mutane sun manta da shi. To wannan shi ake nuna age. Shi ake cewa age. Ka yi abin da mutane ba kowa suke ba ko kuma ka yi abin da mutane hankalinsu bai lura ba. Sai daga baya kawai ka ga kayan aiki ya wuce nasu. So in kun kula nan investors ɗinsu ne nan wajen daga nan zuwa nan investors ɗinsu ne nan kuma key partners ɗinsu. Kuma yana ɗaya daga cikin ana ce mishi Popul ecosystem monad. So za ka zo ka danna next. Yauwa. So kamar yadda kuke kallo a nan wajen kun gani duk ko da yaushe duk yadda kai tax kun gani muna da pending tax guda 27. In dai sabon user ne to za ka samu wayannan a ciki pending 27 ɗin nan za ka same su. So duk tax ɗin da ka yi za ku ga nan gurin suna saka mint testnet token. A nan gurin za ku ga box ɗin nan ya ciki. Za ku ga ya yi haka. In ka yi deposit ma za ku ga ya yi marking. In wannan kai collateralization za ku ga ya yi haka. So waɗannan duka kana yi za ku ga za mu yi chain different me sunansu? Different chain ne. Kun ga nan gurin Sepolia ne tax akan Sepolia za mu yi. Wannan kuma akan Bera chain za mu yi. Sai kai ƙasa. Na gaba kuma kun ga wannan shi ne me Arbitrum Sepolia. Kun gane? Wannan shi ne Arbitrum Sepolia. So wayannan a cikin guda ukun nan za mu yi. Kowanne in muka gama shi akwai abin da suke badawa points. So wayannan points ɗin su ne za su ba mu yi amfani. Su ne za a yi converting mana su zuwa reward a nan gaba. Kun gane? So na farko in ka zo za ka taɓa kawai in ka zo ka direct ka fara da Sepolia ɗin nan.
kun gane? Sai ka ɗan taɓa wannan arrow ɗin, sai ka taɓa shi, sai ka zo ka rubuta, sai ka danna wurin da aka rubuta, aka danna mint testnet token. Kun gane? Now click on mint testnet token, sai ka taɓa shi. In kuma baka gani ba, misali in baka ga wajen ba, wajen notification ɗin nan za ka taɓa. Sannan shi ma in baka ga wajen ba, sai ka taɓa wajen wannan kamar famfo ɗin, shi ne drip, za ka nemo faucet kenan. Kamar yadda na faɗa muku faucet, token ne da ake amfani da su, ake testing da su, ake testing ɗin project da su. So bayan ka zo ka taɓa, misali ka zo ka taɓa haka, kun gani? So wannan testnet ne, abin da suke magana a nan shi ne Sepolia testnet is a proof of stake testnet where Ethereum allocation developers why. Nan su suka yi you must claim SETH ko? Na Sepolia Ethereum kenan to claim other from the faucet. Ma'ana dole sai kana da Sepolia. Kun gane? Sai kana da Sepolia kafin ka iya minting. So na farko na faɗi abin nan ya fi sau malala gashin tinkiya. Cewa in kana so za ka yi, ka nemo Sepolia. Sepolia na gaya muku token ne. In kana so za ka yi dole sai za ka requesting dole sai kana da 0.001 na Ethereum. Mainnet Ethereum mainnet kafin ka iya requesting. Shi sa na faɗa muku cewa in kuma ba ka da kuɗi da za ka iya sakawa, akwai abin da ake cewa proof of work. Kun gane? So proof of work ɗin nan za ka je ka nemo, na yi posting kwanaki a cikin group cewa so kamar yadda nake faɗa dole sai muna da Ethereum saboda a jikinsu za a nemi gas fee. So in ka zo kana son za ka zo ka danna nan wajen ne, shi za ka fara zuwa ka je ka yi claiming, sai ka taɓa shi. Kun gani? Sepolia, kun gani? So so kun ga wannan in muka zo muka taɓa wannan link ɗin zai kai mu je mu claiming. So amma duk ba wannan ba ne, in za mu claiming daga nan, in za mu claiming daga wannan drip faucet ɗin, to dole mu, kun gani? Kun ga abin da suka ce mana? Yanzu mu zo mu taɓa nan wajen. Muka taɓa shi haka, a nan gurin za mu zo mu claiming. Kyauta za mu claiming. To amma kuma sai suka kawo mana da wani abu. Suka ce, kun gani? Suka ce a nan gurin new session required Gitcoin passport. Kun gani? New session required this Gitcoin passport. Please visit Gitcoin to increase your score. Sai kana da Gitcoin biyu, sai kana da Gitcoin score guda biyu kafin ka iya requesting faucet. To kun ga kenan ba zai yiwu ba. So sai nake cewa ku zo ku cikin, na yi posting a cikin group, nake cewa akwai hanyoyi da za ka nemo Gitcoin passport. An gane? Na farko za ka iya yin amfani direct daga jikin bot. Direct daga jikin bot ka je ka kai requesting. Kun gani? Yanzu muna taɓawa haka, zai kai mu nan, sai mu zo mu taɓa wannan. Kun gani? Kun ga ya kawo mu? Sai mu zaɓi Sepolia. Wannan fa bot ne. Akwai lokacin da wannan gurin za ka nemi Ethereum wanda babu shi. Sepolia wanda babu, faucet wanda babu shi a nan. Wanda ba za ka kuma ka iya requesting ba kamar IP. Wani lokacin da aka yi testnet na story, ba za ka iya, sai kana da 2 ne ina ga ko 20 score minimum kafin ka iya requesting. So a nan gurin locally kun ga Sepolia Ethereum ɗin da suke magana. Kawai za mu zo mu taɓa haka. In ka taɓa za su ce maka send me your address for receiving Sepolia.
sai mu koma cikin wannan website ɗin. Sorry kai bari mu ɗauko address. Kun ga address nan, sai mu taɓa wannan alamar shine copy, sai mu taɓa shi, sai mu minimizing, sai mu koma, sai mu danna, sai mu pasting, sai mu danna send. So wani lokacin za ka iya samun error, wani lokacin ba za ka san error ba. To kun gani ga transaction sun tura mana Sepolia, to sai mu yi minimizing. Kun gane? To in muka yi minimizing, kun ga yanzu sun tura mana Sepolia, to mu duba cikin wallet ɗinmu shin ya shigo Sepolia? Kun bai shigo ba. So kun gan shi? Kun ga ya shigo 0.005. So a taƙaice tunda yanzu mun nemo Sepolia, to su kuma wa'innan za mu yi claiming ɗinsu ne gaba ɗaya lokaci guda. Sai mu zo mu taɓa wannan claim all ɗin nan a ƙasa. Claim all. Kun ga yana loading. So da zaran ya zo, to shi Sepolia ɗin nan kun ga nan duka wa'innan Sepolia ne amma a lokaci guda za mu yi. To shi wannan a jiki za a ɗauki, a jikin Sepolia ɗin ne za a ɗauki gas fee ɗin da za mu iya claiming ɗin wa'innan faucet ɗin. I don't know whether I'm making it right for you. Kun ce I don't know whether you are getting what I'm telling you. So in ka zo ka sai ka danna confirm signature. Kun gani yana loading. Kun gani successfully. So mun gama. Yanzu muna komawa baya za mu tafi wajen nan gurin, mu taɓa wannan gurin, za ku gani. Kun ga gurin ya yi, kun ga ya sa cancel, kun ga ya sa cancel, ya nan ya saka good, ma'ana na yi shi. So abu na gaba shine mu je mu danna deposit, sai mu zo mu taɓa wannan deposit ɗin. Kun gane shi wannan deposit ɗin, sai mu taɓa shi. So muna taɓawa kun ga muna under deposit, ko? Sai mu taɓa kan deposit. Muna da taɓa kan deposit, sai mu bar shi akan wannan collateral ɗin na farkon nan da kuka gan shi aka yi, sai ku bar shi a kai, sai ku zo ƙasa. Kun ga mun yi, kun kula ai mun yi requesting ɗin, mun yi claiming ɗin BTC, ko? Ta wannan claim all ɗin da muka yi. To sai mu zo mu saka, mu ƙaddara tunda muna da 0.05, za mu iya saka 0.001. Kun gani? Sai mu danna approve. Na san wannan testnet ne zai ɗauki wahala. Kuma ku saka a mind ɗinku, na sha gaya muku cewa ku saka a mind cewa shi testnet, in dai za a maka bidiyo ne testnet to zai ɗauki lokaci. Wannan haka yake. Minimum in ka samu, ka samu awa ɗaya ne. So bayan ka danna confirm, sai ka jira. Akwai abu, in muka zo muka yi deposit ɗin, za kuma mu zo mu yi withdrawal. To akwai abin da ake cewa, yawa kun gani deposit successfully, to sai mu ƙara danna continue. I don't know kuna kalla, danna continue, sai mu ƙara confirm deposit. Click on the confirm deposit. Shi wannan zai mu danna ƙara confirm. Kun gani? Okay. Kun ga ya sa successfully? Kun gani? Kun ga ya sa successfully? Shikenan. Sai mu closing, sai mu ƙara komawa wajen notification nan wajen kenan. Za mu na tracking ɗin tax ɗinmu, ko? Sai mu taɓa shi. Kun ga yanzu mun yi, ma'ana kun ga collateralize muka yi. Shi yasa na ce ku ɗauki na farkon nan, saboda shi ne zai zama na automatically an yi claiming. Na gabansa kun ga borrow ne, ko? Sai mu danna borrow. Kun gane? To a borrow ɗin zai kawo mu nan, sai mu danna wannan under borrow ɗin nan. Kun gane? Sai mu taɓa kan borrow. So in muka yi borrow, za mu zo wajen, har yanzu bai abin nan ba kenan. Deposit ɗin namu bai yi ba.
Sorry, akwai abin da na manta shine ai ba za mu aro ba tunda mu ba da aro ba. Kun gane me nake nufi? Ba za mu aro ba tunda mu ba mu ba da aro ba. So yanzu abin da za mu fara yi shine sai mun yi lending, sai mun fara lending, sai mu zo da abin da muke da shi sai mu taɓa lending, sai ka zo ka wajen kun ga muna da available balance na 10,000 USDT token na yin testnet. Kar ku ƙarar da su, yauwa kar ku gan su na testing ne amma kada ku ƙarar da su. Sai zamana ku danna ko guda 100 ma haka ko 100 ko 1000. Kun gane ai? Ko kuma bari mu saka tunda muna da 10,000 bari mu saka 2000, 2000 USDT ko? So bayan ka danna 2000 USDT a ƙasan nan sai ka zo ka danna approve ko? Sai ka danna approve. Sai ka danna confirm. So bayan ka danna confirm kun ga mun yi lending sai mu danna continue. Sai mu ƙara danna lend. Sai ka danna confirm. Sannan tunda a ƙa'ida ko in ce a yanzu da suka yi, kun gani ya yi successfully? Kun gani? In dai ba ka ga ya yi ba kar ka ce wai ya yi, sai ka ga waɗannan details ɗin. Ka ga cewa nan an sa transaction submitted successfully. Wannan ma details ɗin sun tafi confirm. Shi kenan sai kai closing. So bari mu tafi mu ƙara taɓa notification ɗin nan ta nan. Wata tracking ɗin tax ɗin mu kun ga wannan ya yi. So yanzu za mu je mu yi borrowing tunda ai mun bayar da aro ko? To sai mu zo mu danna borrow ɗin nan. Abin da muka yi mun yi deposit ɗin $2,000 a ciki. So still dai ga shi har yanzu ba mu samu damar wannan ba. Ba mu samu damar yin borrowing ɗin nan ba. Sai dai ban sani ba shin sai wannan lapse ɗin ya tafi ya sauka? Saboda kun ga wannan in ka yi login dole sai ka jira wannan lokacin kafin ka iya rufe ko kuma ka yi withdrawing. Kun gane? So sai ka jira ba instantly zai yi ba. So zan tsaida bidiyon mu jira mu gani har lokacin da zai gama. Sannan sai mu ci gaba. So yauwa bayan mun jira shi na kula issue ɗin ba ma wannan ba ne ba. So abin da za ka yi shi ne bayan ka zo za ka shiga bayan ko in ce kamar yadda muka taɓa in ka zo nan wajen kun ga borrow ba mu yi ba sai ka taɓa borrow ɗin nan. So bayan ka taɓa borrow za ka zo ka danna wajen borrow ɗin da kuke gani. To kun ga ya hau. Da muka yi bai hau ba sai daga baya. So inda za mu yi shi ne a cikin USDC ɗin nan za mu saka wasu kaɗan daga ciki. Ita ma ba duka za mu sa ba. Misali mu saka 10. Must be 50 or more. To bari mu saka 50. 51. Kun gane? Sai mu danna continue. Sai mu ƙara danna borrow. In ka ga bai yi maka ba, in dai kuka ga bai yi ba, so ku yi refreshing page ɗin ko kuma ku buɗe a desktop mode. Buɗewa a desktop mode shine ka zo ka taɓa wannan layuka guda 3. Bayan ka taɓa sai ka zo ka nan wajen. Akwai wani ɗan ticker a nan wajen kun gan shi nan? Ga desktop side. So sai ka zo ka buɗe shi in bai yi ba kenan. To kun ga yanzu borrow ɗin mu ya yi sai mu close. So in kuka taɓa kamar inda na gaya muku nan wajen notification ɗin nan za ku taɓa. Tax ɗin bai da wani wahala ba. To amma saboda bayani yake buƙata za ku yi shi yasa zai ɗauke mu lokaci. Sannan za mu je yanzu mun yi borrow ai ko? Kun ga kamar yadda na gaya muku in kai borrow da rufe sai ka jira wannan countdown ɗin ta tafi. Kun gani minti 19 yanzu sai mun jira minti 19. So bayan mun yi wannan sai ka zo ka
ka danna a wajen rufe ɗin, kun gani? In ka zo ka sai ka danna wajen rufe ɗin nan. To amma wani ba zai gani ba tunda a haka yake. Wani ba zai tuna a ina ne gurin da za a yi rufe ɗin ba. To abin da za ku yi shi sa ko da yaushe nake ba da magana nake cewa in za ku mai da page in desktop mode, kun gani? So komai za ka gan shi a page ɗin, ba zai yi maka duhu ba. Kun gane ko? So da zaran ka zo ka in kun kula a nan wajen za ku ga rufe, sai ka danna rufe ɗin nan. Kun ga suna ce min please wait 90 minutes. Kun gani in na danna rufe ɗin nan abin da suke gaya. Kun gani error please wait. To yanzu dole sai mun jira after 90 minutes. So bayan mun zo za mu ƙara taɓa wannan wajen notification ɗin nan. Kun ga za mu na tracking ɗin tasks ɗinmu da muka yi. Kun gani duk wanda kai a nan zai nuna. Duk wanda ka yi duk tasks ɗin da kai a nan wajen zai nuna. Kun gani? So a nan gurin bari in cire shi a nan, bari in cire shi a desktop mode ɗin. Haka yana misbehaving. So mu taɓa gurin notification. Kun gani? Za mu zo mu yi lock, za mu yi unlock, za mu yi kuma withdraw. To abin da ya sa za mu yi a iya misali a iya kan wannan zan ba ku. A iya kan wannan Sepolia ɗin ne. To in muka yi completing na kan wannan Sepolia ɗin, sai ko kuma ku je ku yi na kan wannan Veracen ɗin da kuma wannan na Arbitrum Sepolia ɗin. Duk iri ɗaya ne. Abin da ka maimaita a nan shi za ka zo kai a nan, shi za ka zo kai a nan. Iri ɗaya ne. Kai je ka yi deposit. Bari ma in buɗe muku. In ka zo ka ɗan taɓa wani abu. Kun gani main testnet deposit. Tunda akan Veracen ne. Kun ga nan na biyu ai Veracen ne ko? To Veracen ma sai ka yi requesting token waɗanda suke kan Veracen. Sannan akan Arbitrum Sepolia shi ma sai ka yi requesting Arbitrum Sepolia. So in kana son Arbitrum Sepolia sai ka dawo cikin nan gurin da aka ce me yake da suna gurin da aka ce bot ɗin nan sai ka dawo nan. So a nan gurin za ku ga Sepolia daban-daban. Kun ga Veracen sai ka zo ka yi requesting ɗin Veracen. Sannan kuma sai wanne ne? To shi ma in ba kai ba in ka yi yanzu bari mu yi requesting ɗin Veracen bari mu taɓa haka. Kun gani? Yeah, transaction. Okay. Bari mu yi haka. Bari mu ƙara pasting address ɗinmu. Yawwa. Kun ga sun sa mana 0.4 Veracen. In kun kalla nan gurin Sepolia ne. Kun gani? Sepolia. Receive your Sepolia nan kuma suka ce 0.05 Veracen. Kun kula? To yanzu ba in muka zo yin na Veracen ba sai mun zo mun yi requesting ba. Kun gane ai. Wannan bot ne kyauta suke badawa. Ba tare da ka saka wannan 0.01 ɗin ba. Amma kamar yadda na gaya muku 0.01 ɗin nan akwai testnet ɗin da dole sai ka saka wannan. In dai ba ka saka ba zai taɓa yi ba. So wannan shi ne gaskiyar magana a ka yi. So bayan ka yi za ka dawo nan. To amma yanzu yawwa sai kuma Arbitrum Sepolia. Arbitrum Sepolia. Wannan Ethereum Sepolia ne. Wannan Ethereum Sepolia ne. A ƙasa kuma akwai Arbitrum Sepolia. Kun gani? To akwai wata bridge aggregator wanda za mu je mu yi bridging daga kan Ethereum Sepolia zuwa kan mai sunan shi zuwa kan Arbitrum Sepolia. So kun gani? Kamar yadda kuke gani wannan bridge ɗin shi ita za ku zo ku yi. Wannan ma guri ne za ka je kana claiming ɗin Sepolia amma sai kana da 0.001 akan na balance ɗin Ethereum akan Ethereum mainnet. Sai ka zo ka taɓa nan gurin.
sai ka taɓa nan sai ka buɗe open in abin nan sai buɗe maka a cikin wallet ɗinka. Sai ka je ka yi bridging ɗin Sepolia da kake da shi a kan Ethereum Sepolia, sai ka yi bridging ɗin shi ya koma kan Arbitrum Sepolia. Yawwa sai ka zo ka yi connecting MetaMask ɗinka. Kun ga nan gurin suna ce mana from ko? To sai mu taɓa sai mu zaɓi network ɗin da muke so. Kun ga yana nuna muna da, in kun kula ai nan ba mu da Arbitrum Sepolia, iya Sepolia muke da shi. So yanzu sai mu taɓa wannan Sepolia ɗin, sai mu zaɓe shi ko? Sai mu taɓa Sepolia. You need to have more than 0.01 Ether balance mainnet before using. Kun ga matsala ma yanzu a wannan kenan still. So ba matsala, zan ƙara nemo wata mu gani. So mun samo wata Orbiter Finance kenan. So za mu yi bridging daga Sepolia zuwa Arbitrum Sepolia. So za mu zo mu yi connecting wallet ɗinmu MetaMask. Okay. Sai dai kun ga iya abin da muke da shi. Gas fee ɗin namu ya yi kaɗan. So ba dama ya yiwu. Kun ga zeruka huɗu muke da su. So abin ba zai yiwu ba gaskiya. Kuma mun ba mu da wani gas fee in ba shi ba. Ko ina 0 ne, kowane chain 0 ne. So shi yasa in kana da kuɗin kawai ka saka 0.01 ɗin, 0.001 a cikin wallet ɗinka kan mainnet Ethereum. Saboda duk gas fee ɗin da za a yi ta baka duk ba zai ishe ka ba. Ba zai ishe ka ba. Yanzu a ce yanzu iya abin da kake da shi 0. Ku kula fa, ku ga abin da aka rubuta ma, ku ga me yake da suna? Ku ga abin da aka bamu iya 0.05 ne aka bamu, 0.005. So kuma minimum ɗinsu abin da suka ce kun ga 0 here though. Runga Orbiter. Bridge. History. So kun ga abin da suka ce su abin da a testnet ɗin ma mafi ƙarancin abin da za ka sa 0.01. Kun gani? To kuma gas fee ɗin ma iya wancan transaction ɗin da muka fara na farkon kun ga har an cire kusan 0.00 wani abu ya tafi. Shi yasa kawai ka saka kuɗi dala biyun nan ka saka ta ya fiye muku. To idan ba saka ba wani abun duba zai ɓata lokacin ka za ka ta yi abin da ya kamata a ce a zama ɗaya. Yanzu wannan bidiyon da nake muku gashi almost 30 minutes, abin da dudu ko minti 5 ba zai ɗauke ka ba. Minti 10 ya ishe ka ka gama su. Ka gama kowane task ɗaya. Kuma in kai shi kenan. Kun gane? So bari mu koma kan task ɗin mu gani. Kun ga time ɗin har yanzu, kun ga time ɗin saura minti 2, ai saura minti 4. So bari mu ƙara jiransa mu gani. Saboda na fi so in na complete muku wannan process ɗin, to sauran wannan process ɗin kun ga na wannan wannan na Sepolia muke yi ko? To sauran na Bera chain shi ma iri ɗaya za ku yi. Shi ma na wannan Arbitrum Sepolia ɗin shi ma iri ɗaya za ku yi. Da zaran ka gama, kana gamawa yanzu misali wannan Sepolia ɗin mu gama shi. Muna gamawa a ƙarshe za su tambaye mu yi feedback. Akwai wani form da za su bamu mu cika feedback. To sai ka cika wannan feedback form ɗin kafin ka samu wannan reward ɗin. Za su ba ku 300, ina ga 100 suke badawa, bari dai mu gani. So kun ga counter ɗin ta sauka. So za mu je mu yi, mene za mu yi nema? Rufe ko?
So ina rufe yake. Kun ga na gaya muku in kana yi dole ka jawo nan gurin kafin ka ga rufe ɗin. Rufe button ɗin kun gan shi? So in kuma kana so ka gani direct kawai ka danna nan sai ka buɗe page ɗin in full. Kun gane? In ka buɗe full zai baka dama ka yi rufe. Kun gani? Sai ka taɓa shi. Kun gani? Kun ga rufe ɗin? Bari mu saka rufe 75%. Sai ka danna approve. Kun ga approve na? Sai ka danna approve. It's very easy fa. It's not that difficult. Sai ka danna confirm. Sai ka jira shi. Yawwa. Kun ga transaction ya yiwu. Sai mu ƙara danna continue. Sai mu danna rufe. To fa. Kun ga faucet ɗinmu ya ƙare ko? Kun ga faucet ɗinmu ya ƙare. Test ba zai ishe mu ba. 0.08 ɗin da suka bamu ya ƙare. Amma bari mu gwada ragewa mu gani. Bari mu mai da shi 5. Bari mu mai da shi slow. Again. Sai na gaya muku ba zai ishe mu ba. Wallahi ba zai isa ba. Ko to amma kawai shawarar da zan ba ku ka je ka saka in kuka je ku saka wannan dala biyun in ka saka ta a cikin main wallet ɗinka shi kenan. Duk lokacin da aka ce za a yi wani abun ɗin claiming ɗin faucet ba ruwanka da wani a ce wai a ina za ka nemo ko kana cewa wani ya turo maka. Abin da nake gaya muku shine in ka ce wani ya turo maka kun yi sharing wallet fa. Duk lokacin da aka zo za a ce za a yi checking ɗin eligibility za a iya cewa wane ya turo daga waccan wallet zuwa wallet ɗin dukanku sai a kashe muku. Duk a sa muku ineligibility. Kun gane? Duka haka za ku karɓa. Da kai wanda ya tura ma da shi sa za ku ga bana tura token. Duk wanda zan yi token to sai dai ne bridging direct daga bridge zan tura maka. Ta yanda ko za a detecting za a ga cewa bridging ne ba wai sending ne maka zuwa wallet ɗinka. Abin da ya kamata kuna kiyayewa kenan. Akwai abin da a crypto wani hanyar harkar airdrop ɗin kana kallo na gaya muku duk ƙanƙantar kuɗi zai sa ka rasa abubuwa mai yawa. Kana gani ka ce ba za ka iya cire kuɗi ka saka ba. Tun daga wannan abun in ka saka ma a cikin wallet ɗinka yake ba inda za ka je da shi. Ba ɗauka maka za su yi ba. Kawai prerequisite ne. Amma in ka ga cewa ba ka da shi, shi kenan sai ka bi yanda za ka iya yi. So yanzu shi sa na gaya muku hanya mafi sauƙi in ba ka da shi ka zo kun ga method biyu na faɗa a cikin group. Method biyu. Na ce method 1 shine mai amfani da bot ɗin. To bot ɗin sun so sun bamu 0.005 yanzu bai ishe mu ba. Kuma tax ɗaya muka yi ko muna da tax da yawa. Method biyu kuma akwai abin da ake cewa proof of work. Za mu je mu mining ɗin Sepolia ɗin ne da wayarmu. Sai adadin abin da muke so za mu yi. Sai mu yi abin da za mu yi ta mining ɗinsa. Kun gane? So abin da za ka yi shi ne ka je ka samu score guda biyu. Gitcoin score kun gani? Gitcoin score kun gani? Sai kana da Gitcoin score guda biyu ka iya amfani da ka iya mining ɗin Sepolia ɗin ba wai requesting ba. Mining ɗinsa za ka na yi a wayanka. Kawai in ka kunna shi automatically zai ci gaba da yi. Yana mining maka. So yanda za ka yi shi ne ka zo ka je ka buɗe LinkedIn account. Bayan ka shiga ka buɗe LinkedIn account sai ka shigo cikin wannan passport ɗin. Wannan link ɗin na Gitcoin passport. Sai ka je ka connecting MetaMask ɗinka, ka connecting ɗin Gmail ɗinka, ka connecting ɗin
Discord, kana yin connecting ɗin wa'innan guda ukun, sannan kai connecting ɗin LinkedIn ɗinka ma, wannan LinkedIn ɗin da ka buɗe, kai shi ma kai connecting ɗinsa, kana yi za ka samu 2.5. In kuma kana da Binance ma, normal Binance account, exchanger ka je kai linking ɗinta, amma su $1 ne, shi yasa ban ce muku ku yi ba, kawai cewa ne if za ka iya. So kana zuwa kana samun wannan $2, ai kana samun score guda biyun nan, tunda wannan free ne, kawai LinkedIn account za ka buɗe, sai ka je kai connecting MetaMask, Gmail, Discord, kana yi duka in kai za ka samu 2.5. Kana samun 2.5 ɗin nan sai ka shigo wannan website ɗin. Kun gani? Bari mu taɓa ku gani. Kun gani Sepolia? Kun gani? Kun ga a nan wajen? Kawai nan gurin za ka zo sai ka pasting address ɗinka. Kun gani? A nan gurin cewa suka yi mana sai ka new session require minimum Bitcoin score of at least 2. Please visit this coin to increase your score. Kun gani? So in kana so za ka yi mining ɗin wani abun, kawai kana zuwa address ɗinka za ka sa a nan, sai ka yi solving wannan captcha ɗin, sai ka danna mining. In ka ɗauki minti 10 kana yi, za ka iya samun 0.1 Ethereum na Sepolia ɗin. To kun ga ai ya fi maka, ƙwara ka saka. Ka saka in kuma kana da me yake da suna, in kana da wannan 0.001 ɗin na kan Ethereum mainnet balance, to za su ba, akwai in ka je Impura, kullum za ka na requesting 0.5 Ethereum a Sepolia. Ka je kana tara shi, saboda akwai lokacin da za a zo a yi wani testnet ɗin kuma yana cin gas fee. To dole kana tarawa kullum, kana tarawa in case of wani testnet ɗin zai zo wanda ba za ka iya wannan ba. So hanya mafi sauƙi da za ka iya samun Ethereum mainnet shi ne ka je ka sayi BNB a cikin exchanger ka, ko Binance ko Bybit ko OKX ko wacce, sai ka turo BNB, sai ka je wani website da ake ce mishi ad.finance. ad.finance. Wannan E ce, wannan D ne, wannan D ne, wannan Y. Ka je ka wannan website ɗin, sai ka yi bridging ɗin BNB ɗin nan zuwa kan Ethereum. Kana yi zai shiga, due to gas fee ɗin bai wuce $0.5 ba. A maimakon in daga exchanger za ka turo, za a iya ɗauka maka $5 ma, kuɗin ya withdrawal fee. To amma kada ka je kashe kuɗin nan, ba gwara ka zo ka sa $0.5 ɗin ba. Kun gane? So in ka bi wannan abun za ka je ka yi mining ɗin, ka nemo, kun ga wannan fa iya faucet fa nake gaya muku. Wannan iya faucet ne. So in ka zo za ka zo ka yi rufe, bari mu gama wannan abun. Bari na saka ba sai ka sa 75 ba kamar yadda na gaya muku. Kun gane a wajen rufe ɗin ba sai ka saka 75 ba. Ko ka sa 50%, ko ka sa 25, ko ka sa 100, ko kuma ka tafa ma da hannunka, duk adadi, amma dole ya kasance sama da 50. Sai ka danna approve. Duk zan saka muku link ɗin nan a ciki. Bari mu je mu yi rufe ɗin nan. Wannan da kuke gani muna ta ɓata lokaci, wallahi in kai ba za ka, ina yi ne kawai saboda waɗanda na san cewa su akwai abin da duk ƙanƙantarsa ba su sani ba. Shi yasa nake ɓata lokaci. So da ka zo za ka zo ka danna wannan abun nan ɗin, rufe ɗin, sai ka danna continue, sai ka danna rufe, sai ka jira approval. To na ga yana nuna min wani wallet 2 ne, wanda kuma ba shi bane na yi connecting. So sai ka danna connect.
In kuma ka ga ba ka da kuɗi shi kenan sai kana zuwa nan cikin Telegram ɗin kana zuwa kana yi kullum sai kana yi. Kullum sai ka ta yi kana claiming, kullum kana claiming, kana claiming, kana tarawa ta yanda in an zo amfani da shi ba za ka samu matsala ba. So kun ga nan gurin ya yi, kun ga mun gama. So yanzu muka taɓa wajen kun gani? To sai me kuma na gaba? Bari in cire shi a desktop mode. So kun gani nan kowanne ya yi good. Saura lock. Sai mu danna lock. In muka danna lock ɗin nan, kun gani? Bari mu sa dole ya kasance fiye da ɗaya. Dama abin da ake bamu kuma gaba ɗaya guda 10 ne kun gan su nan? To sai ka saka ko guda 2 ma haka shi kenan. Sai ka danna approve. Sai ka danna confirm. Abin da ya sa nake cewa ku yi wannan abun saboda mutanen da suke ciki, da suke testnet ɗin ba su da yawa. Gaba ɗaya na gaya muku ba su mutum 80,000 da wani abu ba. A maimakon ku ga test yawwa sai ka danna create lock. Yawwa sai ka danna confirm. So bayan ka danna confirm, ka yi creating lock. So kun ga lock ya gama. Sai ka zo ka kun ga yanzu lock ya yi makin cewa ya yi. So yanzu za mu zo mu yi unlocking. Sai mu danna kan unlock ɗin nan. Kun ga wanda muka yi lock. Na cike ne. Oh ga shi nan. Kun gani? Kun ga kan blockchain lock ɗin ya yiwu. So abin da za mu yi shi ne sai mu zo mu yi manage. Za mu shiga manage. Kai scrolling ƙasa, kai scrolling kun ga manage. Sai ka taɓa haka. Kun gani? Sai ku danna unlock. Sai ka danna confirm. Yau sai ka danna confirm. So wannan unlock kenan. Shi kuma bayan mun gama unlock sai kuma mu je mu yi withdrawal. Kun gani mun yi unlocking. Yanzu muka yi lock sai muka yi unlock. Sai mu ƙara danna wajen notification muna tracking. Kun ga yanzu mun yi unlocking. Yanzu saura me? Saura withdrawal. Sai mu taɓa withdrawal. Sai mu zo mu yi ƙasa, mu yi scrolling ƙasa. Kun ga BTC da muka saka da farko. Kun gane BTC wrap BTC ko? Kun gan shi? To sai mu danna withdraw. Tun da dama ai da farko shi muka yi deposit ko? Kun gan shi? To ka ga dama za ka iya saka duka amma bari mu sa 75. Sai mu danna continue. Sai mu danna me sunan shi withdraw. So muna dannawa za su ba mu dama mu cika form. Bari mu gama confirming. Bari ku gani. Kun gani? Automatically ya kawo mu cika form. Kun gani? Kun ga ya kawo mana mu cika form. So nan review ne kawai za ka ciccika. How
could we improve? Ko me ma za ka iya rubutawa, kun gane? How could we improve this process? To me zan ce ne ma? Kun gane? Sai ka danna, kana tafiya kana, kun gane? Kuna rating ɗinsu. Kun gane? In baka gani ba sai ka danna wurin. Za ga abin feedback. Kun gan shi nan? In dai baka cika feedback ɗin nan ba, to ba za su baka reward ɗin ba. Sai ka danna feedback, sai ka danna. Sai ka zo maybe ka ce 5. Kawai good. Ban son reasoning. Wannan fa in baka cika form ɗin ba ma wani sai ya tambaye ka ya za ka ki cika. Shi yasa nake cika shi. Wannan ma ka ja shi zuwa ƙarshe. How could we improve? How could we improve this process? Keep it coming. Wani sai ka cika masa wani abu. Shi yasa nake bi dalla-dalla nake ɗaukan shi A to Z. How could you, mene ma tukun ma? Experience? Amazing. So when comparing Canvas to other products, very recommended. When how would you, kawai kana sawa limit ƙarshe. How could we improve this? Kenan? Question ɗin yana ɗan yawa. Safety. Good. Please provide your other, you'd like us to know ways to contact you. Maybe ka saka email ɗinka ko wani abu haka. Kun gane ai? So bayan ka gama, nan za su tambaye ka Discord username ɗinka. Misali in sunanka Abdullahi sai ka rubuta musu. Ka gane Discord username ɗinku sai kai ku danna submit. Kun ga submit successfully. Kun ga yanzu abin da kuka samu a nan. Yanzu a tax ɗin da muka yi kun ga gaba ɗaya mun samu byte. Wannan shine abin point ɗin da muka samu. So in kuka koma ta sama kuma in ka taɓa kan nan. Kun ga sauran ta, kun ga ko ina yi? Kun ga ya ce done? To yanzu na gaba shine za ka zo kai Berachen kai kuma Sepolia. Kun ga byte ɗin? Kun ga byte ɗin da muka samu mun samu 100 byte. So haka za ka yi, ka maimaita ka yi akan a wannan, ka yi akan Berachen da kuma kan Abiturbi Sepolia. Abin da bai wuce minti 10 ba amma yanzu magana ake wajen 50 minutes. Amma ka iya shi ne damuwar yanzu. Shi yasa duk ƙoƙarina naga duk wani bagaran kar ma kai tambaya na kan ƙoƙari na yi explaining komai detail. So amma dai duk da haka duk abin da ba gane ba ko ka mun DM ko ka saka cikin discussion group ɗinmu duk wanda ka yi daidai ne.